بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وأصلي وأسلم على أسعد النبيين وأشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين يوم أسكال أفريقيا TV3 أدنى بك فادوني السلام عليكم ورحمة الله وبركاته barkamu da lokaci barkamu da sake saduwa a cikin shirin rayuwata da muke gaito muku manyan malamai da mahukunta domin tattauna akan tarihin rayuwarsu da irin gwagwarmaya da suka yi domin koyi da darussa da suke cikin ainihin rayuwarsu. A yau a cikin shirin ma ce wa tattauna da babban malamin wato Dr. Abdullah Muhammad Kaba daga Tare Najeriya. Dr. muna saki maka maraba a cikin shirin. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Dr. idan masu kallo suna bibiyan tattaunawa mu a majalisin da ya gabata mun dauko gwagwarmayar da aka yi a hukumar Hisba yadda kuka kafa ta da irin kuma kalubale da aka fuskanta musamman a lokacin da aka kama waɗansu daga cikin shugabanni aka baka jan ragaman hukumar da kuma ƙoƙarin dawo da Hisba na ɓangaren mata ya zamanto an haɗe shi da ɓangaren maza da duk waɗannan matsalolin da aka ya faru a wani lokacin ana fama da tashin hankali matsaloli na cikin gida da kuma matsala na waɗancan yan uwa da suke kulle a Abuja da ake shari'an su kuna zuwa lokaci bayan lokaci. Dakta ya kuka yi ƙoƙarin saitara ko kuma magance waɗannan matsaloli a hada da hukumar mata na Hisba sannan a warware matsalolin cikin gida ga kuma matsala take Abuja. Wallahi kawai bismillahir rahmanir rahim kawai zan ci wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Wato su waɗansu kamar yadda na ke bayani suna gamu daga baya muka shigo kunshin shugabancin Hisba duk da wata 'yar ishara da ya kamata na yi sanda ake gwagwarmayar siyasa da zabanta ina Nijar amma nakan zo lokaci-lokaci na ba da gudunmawa musamman ta bangaren shi mai girma sardaunan Kano to sai waɗansu ke korafi yaya haka kwatsam ta sama za a sako na cikin shugabannin Hisba ba san waɗancan ƙoƙarin da kai ba yawa to kuma shi mai girman sardauna ba siyasa ce ta haɗa mu ba tun yana principal a Ramfa College a 1987 88 89 muke tare da shi kuma alhamdulahi harka ta gwagwarmayar MSS wanda shi ne babban uba na MSS ta Kano a lokacin mu kuma mu ne shugabanninta to tun a wannan lokacin harka ta gwagwarmayar addini ta haɗa haka kuma sanda ya fito takara alhamdulahi duk da ana ga ta ci ba to muna dai ba da gudunmuwar mu gwargwado don haka lokacin da Allah ya sa ya zama gwamna din kamar da ne bayani a baya tura na matsayin board member da aka sami wannan 'yan matsalolin tsakanin mataimakan kwamanda su biyu su ma aka yi ta kikikaka wannan ta tilasta ɗauke ɗaya canza masa wajen aiki ni kuma ɗauko ni daga board member inda na zama deputy commander general special services wanda duk harka ta sintiri da leƙen asiri da ɓangaren addini da da'awa duk suna ƙarƙashin ofishina to haka muka yi ta kai kawo ɓangaren Hisbar mata kamar yadda na faɗa alhamdulahi Allah taimake ni na ɗauko ta cancakat kuma na zo na kafa kwamitin da aka tsara kamar yadda har yanzu ɓangaren yake da babban mukamin ɓangaren mata ACG ne assistant commander general a lokacin da na ɗauko Hisbar mata daga ofishin SA religious amma daga baya da aka yi wa dokar kwaskwarima aka mai da ita deputy commander general to wannan kenan a ɗaya ɓangaren muna ta tataɓurza da rundunar 'yan sanda duk inda za a yi gangami kwamishinan 'yan sanda zai ce bai yadda a ga 'yan Hisba a wajen ba ko irin faretin nan da ake yi za a ce kada 'yan Hisba su kuskura su ji wata rana za a yi taro irin na independence
gwamna baya nan ya yi tafiya ta wajen sati 2, ni nake acting, aka ce kar na kuskura na kai 'yan hizba, kuma waɗanda suke abokan aiki da yake muna da wata majalisa ta hukumar shari'a, hukumar zakka, daidaita sahu, hizba, duk suka ce kada na fita da 'yan hizba. Sannan ps na wannan lokaci na gamman house, Allah ji kansa, Muhammad Garba, shi ma to sai na buga wa mai girma Sardauna waya na ce kaji halin da muke ciki. Ya ce sam lallai a fitar da 'yan hizba, wallahi. Ce suka yi waya da Obasanjo a lokacin. Obasanjo ne masa kurari idan aka kuskura aka fitar da 'yan hizba zai ba da umarni a ainihin ko a harbe su ko a yi abin da za a yi. Sardauna ya ce kai abin da za ka yi irin wato a yi dropping din wayan nan, ce za mu fita da 'yan hizba, duk abin da za ka iya yi kai. To a wani bangaren kuma waɗanda suke ganin kamar ni ɗan izala ne, alhali ga 'yan izala su suka fi caccaka ta, su kuma sai suke kai ƙorafi wajen shehunansu na garin nan cewa a yi wani ɗan izala ne kaza. Don haka ƙalubalen ta ko'ina, ta ɓangaren waɗannan suna ganin yanzu nazmu ya samu dole a rushe a yi musu yadda suke so, na ce a nan ana ta kai wa gwamna korafi daga wasu shehunan gari. A ƙarshe dai gwamna ya tattara mu gaba ɗaya, kira mu shugabannin hizba a gidan gwamnati, ya ce yanzu ku ga waɗansu can da katafila suna ƙoƙarin rushe gidanku, ko kuma kuna ta rigima a cikin gida inda wani zai sa katifarsa, inda wani zai sa taburma. Ya ce ku bar mu ji da abin da muke fuskanta a sama da ake ƙoƙarin rushe hizbar gaba ɗayanta. To haka da kuma tsara su kansu 'yan hizbar da abin da ya shafi tax security suwaye da a lokacin muka yi. Sannan kuma muna ta kai kawo Abuja, wata ran mun tafi shari'ar muka kicibus da 'yan fashi a Zaria, suka fito da mu suka yi lebur ɗinmu akan titi. Muna ta addu'a dai Allah ya kubutar da mu. To shari'an nan dai sai da ta je kotun koli. Dakta, kan mu koma kan shari'a, wannan matsala da aka samu na maganan kai 'yan hizba wajen fareti za a yi na independent, an tafi da 'yan hizba kuma an ji an yi taro lafiya. Da aka ji Allah da ikonsa sai filin ya cikar kwari makil, faretin ma ya gagara. To amma dai duk abin da ake yi ba a fasa ba, an yi. Wato wanda bai san wannan gwagwarmayar ba wallahi ba zai san irin jarumtar Malam Ibrahim Shekarau. Na san Malam Shekarau wajen fiye da shekara 30. Allah ya zuba masa wani irin kwarjini da kuma ƙarfin hali, ba shi da hayaniya, amma wani sirri ne tsakaninsa da Ubangiji. Ya tsaya tsayin daka akan hizba, wanda ba don wannan tsayuwar ba da tuni watakila wani labarin ake akan hizba. Saboda haka da aka je a kotun koli, ni a wannan karan nema na taba shiga kotun koli Supreme Court wanda su kansu lauyoyi tsoronta suke yi. Wallahi muka shiga, alkalai 7 suka zo, aka karanta hukunci cewa hizba is constitutional, saboda su kalubalantar da suke yi hizba ba ta da gurbi a constitution din Najeriya, don haka dole a rushe ta. To amma kotun koli ta kawo hujjoji cewa hizba is constitutional, tana da gurbi. Kuma abin sha'awa, wacce ta karanta hukuncin ga ta ba musulma ba 'yar arewa ba, wadda a yanzu ina jin ita ce mafi darajar
alƙalai bayan chief justice na Najeriya Justice Mary Odili, matar tsohon gwamnan abin nan Rivers, ita ce ta karanta ta tabbatar da cewa Hizba tana kan doka, kuma ma ta caji gwamnatin Obasanjo ta ce ta biya gwamnatin Kano da Hizba diyar naira miliyan 1 saboda bata lokaci da suka wanda wannan ne ya tabbatar da Hizba a dokance kuma a ko'ina a Najeriya. kuma da wani hukuncin sai an sako jami'an ku? Da aka yi wannan wata 3 cir suka yi, so suna can suna fama, mu muna namu fama. Amma dai alhamdulillah a ƙarshe aka sako su, aka yi gangamin taron su har gidan gwamnati. A Hizba kuma ta samu wani sabon rai, aka kama aiki gadan-gadan. Malam kamar wani mihna ne Allah ya kawo domin ta zama minha akan kwarai da gaske. Su sun sha tasu jarrabawar kurhuku, ko kuma mun sha tamu jarrabawar wajen lugude kala-kala. To amma dai alhamdulillahi inda Allah ya taimake mu, ba alfahari ba, na rike hukumar Hizba a yadda zan iya, kuma ban bar wannan bambance-bambancen ɗariƙa da izala ko da sauransu ya yi tasiri a Hizba. Wato tun da an je kotun daga ke sai Allah isa, to ai shi kenan ƙurunkus. A siyasance dai ko a gwamnatance, to ba yadda za a yi da Hizba kuma. An riga an buga mata stamfi a Najeriya kap. To sai kuma matsalar cikin gida da waɗannan shugabanni suka dawo, 'yan gutsari tsoma da 'yan bani na iya da 'yan neman fada sai kuma suka shiga aikinsu. Sai aka yi ta ƙoƙarin a nuna aina yi ta ƙoƙarin jijjige waɗancan shugabanni da tumɓuke su da ƙoƙarin yi musu juyin mulki kaza. To wani sabon shaidanci kuma sai kunno kai ta wannan bangaren. Amma alhamdulahi inna Allah yudafi'u 'anil ladina amanu. Abubuwa da yawa sun auku, ina ba da muhimmansu ne kawai, wanda a ƙarshe da suka dawo daga cikin abubuwan da aka yi ta yi na gutsuru tsoma, wasu abubuwan da na zartar a lokacin da nake riƙon ƙwarya, sai aka yi ƙoƙarin ko a tada su ko kuma musamman ɓangaren Hizbar matan, saboda ba ƙaramin injazi ba ne jijjigi Hizbar mata da ɗauko ta da dawo da ita. Sake ta ƙoƙarin sai wasu daga cikin shugabannin matan da kuma yi musu roman baka. Akan cewa su koma can kenan koya ne? A cikin gidan. Yawwa. So da yawa sai a zo da wani abin da ya saba wa doka, ni kuma sai in ce sai an nemo clearance ko daga wajen sakataren gwamnati ko daga wajen attorney general. To haka muka yi ta wannan takun saƙa. To wani abin da yake na ƙalubale da ba zan manta ba Hizba guda biyu, baburan da aka kama aka ajiye wanda suka karya doka kafin a kai su kotu, sai wani dan Hizba ya hada baki da mai mashin din ya karbi cin hanci, sai ya fitar masa da mashin din da daddare. To wannan ta sa muka kafa kwamitin bincike, aka same shi da laifi, abin har na kira board members aka zauna aka kore shi, wanda ni na fara kore dan Hizba a dokanci. Na biyu wasu daga cikin za mu ji na biyun na amma ba fitar da lokaci. Masu kallon mu kada ku nisa da akwatin talabijin ɗinku, za mu je fitar da lokaci mu dawo, kasance lafiya.